minista ku kira ni minista yan samari ba. Wato wanga inci na yan samari aka hudu dole yi farin ciki. An samu wani inci ko an fudo wani inci gwamnati ku godiya muke gwamnati kai kokari. Allah kara ma matsayi babba. To yace a gaya muku wannan sako lista ya da gwamnati ne. Yace a gaya muku ku yan samari ku cika farin ciki ku kara walwala da nishaɗi da jin daɗi. Amma aure ya sabko mata ɗaya. Idan kana da mata ɗaya ka riga kai aure mata ɗaya za ka son ka ƙara ta biyu dole kuma ka matsayi na minista gwamnati ya bani sako dole na karanta aure idan kana da mata ɗaya za ka ƙara ta biyu ya tashi jika 15 ka gwamnati Allah saka maka alheri mata ce nan da ana aure da ana aure 6 tana aure mata 6 insha Allah. To yace idan kana da mata ɗaya za ka bada jika 15 ka aure ta biyu. To ta uku muna jiran sako to sai kun ji sako na zuwa na uku ni minista na gode maka ku yan samari su ma sun ce suna gode maka.